dukkan wani ɗalibin ilimi da yake so ya gawurta a fagen neman ilimi na addinin musulunci dole sai ya karanta lugatul arabiyya, dole sai kin karanta larabci da gaske kin san me a cikinsa, domin da shi ne za ki fahimci nassoshi na shari'ar musulunci. kuma ina ga a wannan wuri ya kamata mu tsaya insha Allah, saboda mun samu gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya sanya mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.